kin ga hanyar nan fa ki kula da kyau fa akwai wani azzalumin mutum yana nan yana bin mutane a cikin dajin nan zaki ga zai zo zai dinga dukan mutane idan ya gaba kowa sai ya tura mutum ma ruwa haka yake yi ki raga an karewa fa ai rana ina bakin ruwa ya taho da gudu na gani ya taho da gudu sai na matsa mai zai tura ni sai ya fada amma ban ga fuskar sa ba ki ga fuskar sa ba ban ga fuskar sa ba to wallahi ki kula kin gani kan mama ta ce na rako ki kuma sannan gida kuma a ci baki je fa dan kin san wannan mugun mutum ne shi kawai kisa ce aikin sa kawai zaki ga yana yi ya tura wannan ruwa ya karye wancan ya zalunci wancan shi sa hanya tsoron ma biyo hanyar nan nake yanzu idan kin gane ko idan kika tafi ni ma sauri zan na koma fa kin ji ko naji yawwa kuma kada ki sake ki ce zaki zauna ki gaggawa tafiya ki sauri ki haye ki tafi gida kin ga wannan mutum babban azalimi ne fa so yawwa kin ga mama kaje ta dinga neman mu a gida kin ga ban koma gida da wuri ba tun da safe assalamu alaikum yawwa sannun ka dai an yi lafiya sannan da Allah zai dora maka wannan ne da Allah ka da ita yawwa ki sauri kake saki ki zauna yawwa zauna ki sa kiyo ki zauna sosai ki zauna tsakiya nawa ne kudin ka to shikenan ki kula fa kin gane yawa da kin tafi fa ki tsaya kan hanya dan baki je gida kin kira a waya ba zan hankali ba zai kwanta ba dan ko bai fara da ke cewa ai mama na ita za a zo a tambaya yawa nagode